In dai ka yi KYC na Pi sannan kuma ba a sakar maka ba, ma'ana ba a yi maka migration ba, to wannan bidiyon naka ne. Ka tsaya ka kalla zai amfane ka. Insha Allahu da ka bi wannan matakin da na faɗa maka in Allah ya da za a saka maka Pi ɗinka. Assalamu alaikum warahmatullah. So idan ka san Pi network ɗinka ka tura an maka KYC amma ba su sake maka ba, wannan hanya zaka bi insha Allah ina mai tabbatar maka da cewa ka ba su sati daya. In ka je ka duba cikin Pi browser ɗinka zaka ganshi ya shiga wajen under migration. Ka nutsu ka kalla abin cikin minti 2 ko zuwa 3 ka riga da ka kammala. Na farko zaka danna wannan gurin 3 dot lines din nan da suke kwance. Idan ya bude maka abu dan gaba da zaka yi shine zaka shigo gurin da aka saka wannan support portal din. Wannan support portal din shi zaka danna. Idan ka danna zaka ga ya tafi da kai cikin browser ɗinka, sai ka jira ya bude maka. Musamman ga wanda bai taba shigowa shafin ba, ni da yake na taba shigowa zai iya yin bambanci. Wannan gurin za ku danna accepting din nan. Abu na gaba da za ku yi shine za ku danna wajen login din nan gashi nan da yake sama. Idan kuka danna shi ma sai ku jira anan me za ku saka email din da kuka yi register Pi da shi. Email din da kuka yi register Pi da shi, saboda haka bari na saka. So bayan kun riga da kun yi login zai shigar da ku. Na yi kokarin login din ne amma kuma na sha'afa da password dina saboda haka bai yi ba. To ina tunanin ko da ba ku login din ba zai iya yi. Abu na farko bayan kun riga kun yi login za ku sako kasa ku nutsa, abin ba shi da wahala. In kuka sako daidai gurin nan da aka saka suggestions din nan gasu nan, to ba na farkon ba na ukun karshen za ku taba wannan inda aka sa Pi have in email request. Zan aje muku link din wannan website din, sorry ko da yake ta cikin Pi za ku shiga zai fi muku sauki. Idan kuka bude wannan sai ku taba shi kamar haka. Ku nutsa, abin ba shi da wani wahala. A nan gurin abu na farko da za ku fara yi shine ku sanya email ɗinku da yake cikin wanda kuka yi register Pi da shi. Idan kun manta shi za ku je cikin profile ɗinku na cikin Pi za ku gan shi. A nan kuma sai ku sanya username ɗinku da yake cikin Pi ɗinku. Shi ma idan kun manta a wajen profile za ku gan shi. Ku tabbatar fa daidai kuka saka. Ku tabbatar daidai kuka saka. Idan kuka yi mistake bai zama lalle su muku reply ba. To sannan kuma ku koma cikin wannan ɗinku, cikin Pi app ɗinku. Idan kuka shiga cikin Pi app ɗinku can wajen mainnet, ku shiga wajen mainnet ku je can ƙarshe wajen inda yake rubuta muku number 1, number 2, number 3 na can ƙarshen wannan number 9 ɗin nan da yake saka yellow ɗin nan, ku yi screenshot ɗin gurin. Ku tabbatar kun fara yin screenshot ɗin gurin. Manta ne da na shiga cikin Pi ɗin ban shiga na nuna muku ba. To za ku yi screenshot ɗin gurin. Idan kuka yi screenshot ɗin kuka zo nan na farko kuka sanya email ɗinku, a na biyu kuma kuka sa username ɗinku. A nan gurin kuma za ku iya sawa kamar Pi migration kamar haka. Idan kuka sa Pi migration nan gurin kuma rubutu ne ake yi. Shi kuma rubutun zan sa muku shi a ƙasan bidiyon nan. Idan a Facebook kaga bidiyon nan a comment section za ka ga rubutun. Kuma a WhatsApp ne to a ƙasan bidiyon zan saka wannan din. A Telegram ne a comment section na bidiyon zan saka. In a YouTube channel ne shi ma a comment zan saka rubutun. Kawai kwafasa za ka yi. Na riga na gama rubuta maka, kawai kwafa za ka yi. Rubutun gashi kamar haka. Wani maybe ma zai iya sai da bidiyon ya ce zai kwafa. Kamar yadda kuke gani wannan shine rubutun gashi nan. Za ka saka musu KYC completed current status migration queue gashi nan kawai kai kwafa rubutun za ka yi. Baka buƙatar yin editing ko wani abu. Sai abu na gaba shine na ƙarshe shine za ka danna wajen browse din nan. Idan ka danna wajen browse din nan zai kai ka cikin wannan ɗinka, cikin kanka danna media picker din nan zai kai ka cikin wajen hotunan ka, sai kai uploading wannan screenshot din da kai na cikin page ɗinka inda yake nuna maka migration queue, wato bai approving sun sake maka ba. Wannan ga iya wanda suka yi KYC ba a sake musu ba, banda wanda yake tentative ko ba a tura masa KYC ba. Kamar yadda na bayani tun a farko, da kai wannan abin ka gama sai kawai ka zo ka danna wannan submit din nan. Da ka danna submit shikenan zai tafi. Sai ka jira insha Allah. Ina mai tabbatar maka da cewa ka bada nan da sati guda idan kana duba zaka ga Pi ɗinka an sake maka shi insha Allah. Wanda yake da tambaya kuma sai ya iya yi.